El Faruk, mutanen Nasarawa, ku tabbatar da muna yi da ku. Kun san wannan ɗanku ne kuma naku ne. Shi El Faruk Ahmad, sakatare ne na Producers Guild a Mopan. To El Faruk, jama'a garin ka sun ganka, muna bukatar ya haya arewa, sakatare na Mopan 2. Shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Abubakar Isa Kare, sakatare na Artist Guild reshen jihar Nasarawa, kai ma muna maka barka da zuwa. Abokin aiki na mai neman fada na wanda kullum ya gani sai ya tuno ya ce yana gani na a wani waje ne, wato Zakari Dunga, treasurer ne. Ina Zakari? To Zakari ka zagi masu zanen baki na zuwa, amma alhamdulillah insha Allah mu yi musu zuwa. To jama'a muna godewa, ba da ba ta lokaci ba za mu kira chairman na Mopan. Wato ita Mopan da ake magana shine Motion Picture Practitioners Association of Nigeria National State Chapter. To jama'a dan Allah tashi a tsaye, chairman na Mopan zai zo zai mana maganganu, zai dan tunatar da mu, zai dan faɗa mana wasu abubuwa dangane da harka wanda ya shafi na fina-finai a Najeriya ga baki daya da ma zai shafi jihar Nasarawa. Wato shi chairman na Mopan ke kallon shi din nan. Chairman na Mopan mutum ne na tsatse, mutum ne kamili, mutum ne wanda ya san mutuncin kanshi kuma ya san mutuncin al'umma ga baki daya. Ba nan kaɗai ya tsaya ba. Asma'u tana da shekara 8 ta fara primary school ɗinta a Nasarawa East Primary School, inda ta kai shekara 14 kana ta je makarantar gaba da primary wato secondary school kenan a nan Kofar Kudu secondary school kenan. Asma'u ta fara harkar acting ne a 2002 a wani drama club mai suna Matasa Drama Club Nasarawa, wanda a wannan lokacin wannan kungiya ita ce take tashe. Asma'u bata tsaya a nan ba, ta fara harkokin fina-finai gadar-gadar bayan da tauraruwarta ta fara haskawa. Asma'u Usman Adam ta yi fina-finai da dama. Daga cikin fina-finan da ta yi akwai na cikin gida nan a Nasarawa, akwai kuma na wajen jihar Nasarawa. Daga cikin fina-finai da Asma'u ta yi wanda ba za su kirgu ba ko lissafu ba, za mu dan kidaya muku kaɗan daga cikin fina-finan da ta yi. Wadda ta fara yi a nan Nasarawa akwai Matar Arziki da dai sauransu har zuwa su Nas da sauransu. Asma'u yar kasuwa ce wacce ba harkar fim kawai ta tsaya ba, tana yin harkokin kasuwancinta a yanzu haka, kafin har Allah ya kawo ta wannan matsayi da aka bata a yau, ko kuma za a bata a yau na sarauniya. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Asma'u Usman Adam. To muna godiya, wannan shi ne takaitaccen tarihin Asma'u Usman Adam. To yanzu duk abin da muke jira insha Allah ya zo. So yanzu za mu kira celebrant ta zo sabida a naɗa ta. Jama'a musamman manyan mata ƙungiya na kurako Gimbiya da guda da rawa da tarairaya. Mr. DJ ina manyan mata, bayan da za ku je ku rakota, kuna rakota ku koma. Ku koma bayan ta za ku koma. Yawa ku koma fadawa, ku sa ta tsakiya. Ka kawo lafiya sarauniya. Sarauniya mu yawa. Lafiya.
mu naɗa Asma'u, amma daga yanzu ana naɗa ta zama to sarauniya. A Mr. Chairman, muna gayyatar ka ka hauro nan. A sakatare wannan tu muna gayyatar kuma ku hauro. A Galadima kai ma duka karfa wa chairman baya don a yi wannan gani. A kudan mara wuri kusan yadda ake yi lokacin da ake crowning sarauniya, ana bukatar ana yayyafi, ana dan lillikawa jama'a. Yawwa sauran is ta zama to sarauniya. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, da yardar Allah kamar yadda Allah ya nufa, kamar yadda Allah ya kaddara a yau rana a ta yau bi iznillah za mu naɗa sarauniyar ta farko, wato Asma'u Usman Adam, a matsayin sarauniyar Mofa reshen jihar Nasarawa da ta a matsayina na ciyaman na Mofa reshen jihar Nasarawa, a yau na naɗa ki sarauniya na Mofa.
Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, MOPAN, Nasarawa State Chapter. Certificate of Confirmation. This is to confirm Asma'u Usman Adam as the Sarauniyar MOPAN, Nasarawa State Chapter. This is a recognition of our creative, effective, and efficient strides in promoting the film industry in Nasarawa State. On this day, 30th June 2024, signed Comrade Yewa Usman Ahmad, State Chairman MOPAN. The Dala as a president of Allah, he is chairman the Motion Pictures Practitioners Association, wato MOPAN reshen jihar Nasarawa. Wasu za su ce menene wannan MOPAN da ake ce MOPAN. MOPAN a taƙaice idan in kasar za ka yi aiki da ya shafi hoton ka ya fito a TV ko a waya, to insha Allah kana ƙarƙashin MOPAN. Wannan ina son da ta nuna cewa in kana fim ne, kana comedy ne, kana waka ne, kai ɗan jarida ne, kana aiki a gidajen rediyo da talabijin, musamman talabijin, to insha Allah kana ƙarƙashin MOPAN. Masana'antar fim a jihar Nasarawa ta ɗauki tarihi da dama, an daɗe ana harkar nan a jihar Nasarawa. Alhamdulillah, idan za mu duba daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, kuma an samu ci gaba daban-daban. Mun gode wa Allah da ya kawo har zuwa wannan lokaci. To amma mu ma muna son a ce mun kai wani mataki wanda za a ce yau ɗanmu ko ƴarmu ana ji da ita a ko'ina. Misali yanzu ya aka kira Asma'u, a ce an san Asma'u nan daga Nasarawa ce, jaruma ce, kuma ana ji da ta san tana wannan haka. To idan aka faɗa a jihar Nasarawa, illa masana'anta ne wanda ina tunanin mun riga mun kai wani mataki. Abin da ya rage shi ne abin ya fashe, kuma insha Allah bi iznillah za ta fashe. Insha Allah masana'antar fina-finai musamman da rashin jihar Nasarawa za a ji mu a duniya, ba ma a arewacin Najeriya ba. Ina so na faɗa shi ne zan yi magana game da Asma'u. Na farko, manyan mata shiny daɗiman duka namu muna tare da ku gaba ɗaya. Yes, ni ba ni da ina tare da ku gaba ɗaya. So na ji FC ya ce shi yana tare da daɗiman, waye ne ya ce mu na Asma'u Adam ce sarauniya ta nasu, na taya ki murna, Allahu ya ƙara nisan kwana. Yau ne buki ake na taya murnan sarauniyar nasu. Asma'u Adam a yau fake ce sarauniyar nasu. Wannan kiɗa na manyan mata ne, 'yan yara sai koma baya. Sarauniya da ke wakewa ne a Nasarawa ta dogara. Sarauniya tana sai wuta jihar Nasarawa ba ta nasara. Mai hasada fice mai wawa ne a bambata shi za yi kunya. In banda masa karci ya za ka ja da ikon Allah. Sarauniya tana sai wuta ke ce uwan muka Nasarawa, ko da wanda ke tarayya da zango ba shi dariyinta. Ke ce mutum za ka yi mai kora 'yan
na kina da kyawun hali ana batun jikin kai koli ba ta fushin da bai da dalili mace mai kamar maza kwari ne ba mu samuwar mu na durkusa gurin mamanmu kin jure zagi kin jure tsangwama a bangaren sana'ar mu ba abin da zagi da yi kina da kama da bi na iyaye kin shara da kin shaya sun kin share kakatun halatti ne mai hasada idan saki dole kuma kisa ya yi miki dole yaro ta ba ta karko ya ga matsayin zagin ki ya koma ubansa na gaidage yana da kyau